Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da sake saduwa yau a cikin wani sabon bidiyon da zamu yau zamu yi shi ne akan yadda zaka rage bidiyo mai MB 50 ko in ce mai MB da yawa ya koma MB kaɗan ta yin amfani da wani application mai matuƙar amfani mutum ya ajiye shi a cikin wayansa. Application ɗin ba kowanne bane illa za ku iya samun application ɗin a dukkan browser wayar ku, Chrome, Play Store, duk za ku iya ɗauko shi. Application ɗin ga shi nan, amfanin shi zaka iya rage nauyin bidiyo. Misali bidiyo yana da MB 100 ko MB 100 zaka iya mai da shi MB 100, ko kuma wani hoto ne kaga yayi haske da yawa zaka rage quality din shi. To hakan in Allah ya yarda zamu koyar da ku yadda ake yi. Application ɗin gashi nan, sunan shi video compressor. Gashi nan ya kawo nan duk bidiyoyin da kake da su ne a cikin wayanka ya nuno ma nan, sai ka zo ka zaɓi bidiyon da ka ga yana da nauyi, yana da cin space, ka zo ka rage shi. Ga wani bidiyo nan, ga wasu bidiyoyi nan, bari mu gansu. Ga wani bidiyo nan mai 11.2 MB, bari mu compressing din shi. Application din ma ba iya kawai rage MB waya, MB bidiyo yake ba, zaka iya cire music na bidiyon, wato audio. Zaka iya kuma cutting din wani waje, wato ka gutsire iya inda kake so ka gutsire, ko ka cire iya inda kake so ka cire a cikin bidiyo. Kuma zaka iya abin nan, zaka iya wato abin nan din bidiyon. Yawwa, yanzu idan kana so kai compressing din shi, sai ka zo ka taba compress video kamar da yadda kuka gani a nan gurin. Gashi nan ya sama, idan kana so ka cire har da audio sai ka taba wajen nan delete audio, idan kuma baka so ka cire audio bidiyon sai ka abin nan. Gashi nan bidiyon asali 11.2 MB ne, amma idan zamu compressing din shi za ku ga ya sa mana wannan a 95% na bidiyon, quality din bidiyon zai ci 10.4 MB, wannan kuma 90% 9.960, nan 70 ƙarshe kenan 6.8 MB. Bari mu taba mu gani. Gashi nan yana compressing din bidiyon na running in background. Idan ka taba shi, ko da ka fita cikin application din zai ci gaba da aiki. Gashi nan yana compressing, bari mu jira ya gama. Za ku ɗan jira ya gama compressing saboda yana da ɗan nauyi bidiyon. Yau gashi nan ya kusan gama. Yau gashi nan har ya mana saving. kun ga duk da haka ba wani quality ya abin nan ba, ya rage wa sosai.
gashi na bidiyon da yake da 11 point wani abu gashi na yanzu ya koma 5%.